and the parents of more than 300 students abducted from a school can only wait and hope for their safe return. Zainab Mohammed's 13-year-old son, Lawal, is one of those still missing. He disappeared when gunmen raided the school in the town of Kankara in Katsina State in the northwest of the country on Friday. Karatu dama shine ba a so su yi idan Allah ya hukunta za su yi za su dawo in sun dawo mana da rai za su dutsa su ci gaba da yin dai anan in Allah ya ba su iko in kuma san ana ta dawo ba so take yi su yi ba sai su daina tunda ba dole bane ba. Hello, hope you enjoyed the news. Please do subscribe to our YouTube channel and don't forget to hit the notification button so you get notified about fresh news updates.